Masu kallonmu da sauraron mu barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Political Arena. A yau za mu yi dubi ne akan matsalolin da suka shafi ƙananan hukumomi a siyasance, a gwamnatance da ma kuma menene dalilin da ya sa ƙananan hukumomi yanzu ba sa taɓuka abokan alkhairi kamar da suke taɓukawa a zamanin baya. A yau a cikin shirin ina tare da baƙonmu Ibrahim Dande, ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya. Ibrahim, barka da zuwa shiri na Political Arena. Assalamu alaikum, Malam Abubakar. Ibrahim, idan muka yi dubi da gwamnatance a baya, ƙananan hukumomi su ne kamar hukumomi da suke da ƙarfi, suke da ƙarfin faɗa a ji. Sannan kuma a lokacin ƙananan hukumomi suna yin abubuwa wanda ya jibanci gina kwalbati, feshin magani da dai sauransu. Amma yanzu kuma a lokacin tun mu daga demokaradiyya 1999 zuwa yanzu, menene yasa ƙananan hukumomi suka canja, suka shiga halin ni'yasu? To, assalamu alaikum. Wato ka san abin da ke faruwa, maganan gaskiya a maganan ƙananan hukumomi ba abin da ke damun su face abin da ake kira a turanci autonomy, kamar cin gashin kansu. So abubuwa sun lalace da yanzu ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi, ciyamomi kenan, ba a ba su kudadensu. Yawanci abin da ke faruwa shine kamar yawanci akwai za ga abin da ake kira kamar joint account da tsakanin gwamnatin jiha da na abin nan da na kananan hukumomi. To amma abin da ake kamar wasan kwaikwayo ake yi. Za a iya kiran ciyaman a ce zo ya sa hannu cewa kuɗi ya shigo, amma za a ga masa fa za ka dawo da kuɗi ga abin da za ka ɗauka. So in ka je yanzu ma local government wasu wajen yanda ka san wajen wasan yara ko kuma wajen tumaki inda dabbobi ke kwanciya, saboda ba activities, ba abin da ake. Ciyaman yanzu ba zai iya baka kwangila ba. Yanzu akwai lokacin da bana mantawa, lokacin Malam Ibrahim shekaru yana gwamna, akwai kwamishinansa a lokacin wani sa'in sai ma ya saki kuɗi tukunna yake gawa gwamna ma ya bada kuɗi. To amma yanzu abubuwan duk sun lalace, shi yasa kaga mutane talauci, kowa ya fitar daga hayyacinsa. Kuma wannan ƙananan hukumomi su ne kurkusa da mutane, su da su dan tallafa wa mutane a harkar tsaro, harkar ilimi, harkar lafiya. Akwai wanda ba za su iya zuwa asibiti ba za su iya zuwa asibiti cikin gari ba, duk daga to yanzu duk babu wannan. Gwamnoni ne ke kwashe kuɗin, sun mai da kuɗin aljihu, sun mai da yanda ka san kuɗaɗen su. Shi yasa talauci yayi yawa. Mun gani cewa akan lokacin ƙarshen gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan cewa a sake wa ƙananan hukumomi mara su yi fitsari, wanda har ya kasance doka ne. An je kotu ba abin da ba a yi ba, amma dai duk labarin ɗaya ne. In an ba da kuɗin kamar yadda nake gaya ma, za a kira ciyaman a ce masa zo, to ai ciyaman ai ba zaben sa ake ba, naɗa sa ake yi, ba wai zaɓe ake yi ba. Duk gwamna da zai zo nasa mutumin da ya san cewa ba zai juya masa baya ba, zai ba shi shugabancin hukumar zaɓe na jiha. 'Yan anshin shata ne. Shi yasa zaka ga za a yi zaɓe kamar Kano local government guda 44 ne, sai ka ga ai jam'iyyar da take mulki za ta iya cin 44 ko kuma ta ci kamar 43, sai a bar guda daya a san yadda za a yi a ce to ko a jefa wata jam'iyyar. So yawanci abin da ke faruwa kenan. So kai kuma kai da dalilin da ya kawo haka, san kai ne kawai, ba wani abu ba, kuma da rashin son ci gaba. Shi yasa zaka kullun ci gaban mai hakari, kullun baya muke, we are regressing, kullun baya muke. Ana ganin demokradiyya yanzu an yi shiga demokradiyya tun shekara 27, yanzu ana neman shekara 30. Amma za ga har yanzu means of ko mode of empowerment har yanzu dai da wannan ya ake kiransa injin nika ko markaɗe da abin tela, har yanzu abin keken ɗinki, har yanzu irin abin da ake ba mutane kenan. Kasashen duniya suna ci gaban, mu har yanzu a waje ɗaya muke, sai sata. To amma me yasa kake ganin cewa kowa yawanci yana kauracewa daga fafutuka na siyasa a ƙananan hukumomi, kowa yana saka ido akan siyasan tarayya? To ai duk wanda ma kaga yana sa ma ido a siyasar tarayya ma yana dan kaman awareness ne, ya ma dan yi karatu kuma ya san me yake. Amma ai siyasa ai ta kan fara daga local ake fara siyasa. To ai ba abin da zai baka sha'awa ne a local level din, misali ba abin da zai baka sha'awa ne. Shi yasa ko ya bi kayan hango national cake, wani ya fi so ya zo jiha ko kuma ya zo Abuja a dama da shi. To yanzu ka ayyana matsalolin da suke damun ƙananan hukumance a siyasance da kuma hukumance. To ina mafita? To mafita tsoron Allah da yake na duk abin da za mu yi, mutum ya daina duba abin da zai samu.
in ka nuna kai na Allah ne ko kuma ka dai duk abin da za ka dai ka sa tsoron Allah misali, sannan kuma a kwatanta gaskiya ka gane da adalci, sai kuma cin hanci in za a yi wannan duk wannan ba wani abu bane ai, yawanci duk abubuwan nan da ke faruwa duk ba wani abu bane ai, san kai ne kawai da mutum ya tara abin da shi da kansa da iyalinsa ba za su iya ci ba. Yanzu in wani ya ganka kana faɗan haka, shi abin da zai ce a wani bai samu dama bane, amma da aka tara ka zama ɗaya ba. Yanzu in ka duba yanzu irin su Muhammadu Abubakar Rimi, har yanzu ba wanda zai kira sunansa ya zage shi, har yanzu abubuwan da ya Kano in ka je zaka gani. Ka duba irin su Tafawa Balewa, ka samu Ahmadu Bello. Ahmadu Bello yanzu akwai ɗansa da ke siyasa, su Awolowo ƴaƴansa ma sun dan an san sun shiga gwamnati. Tattaunawa san ƴaƴansa, akwai jikansa ma ya rasu. In ka zo kana kira Tafawa Balewa akwai ƴaƴansa yanzu, amma yanzu duk wanda ya zama gwamna so yake ɗansa shi ma zama dan majalisa. Ai ko ma recently mun kalla dan tsohon shugaban kasa ma yana da kudirin ya tsayawa takarar dan majalisa. To na gani, ni wannan ba abin da zan iya cewa ra'ayinsa ne, ba zan ce masa ba zan ce a'a ba. Ina ta ganin comments a social media, amma ni am indifferent gaskiya. Ya ga zai iya a turo shi aka yi wannan ya je tsakaninsa. To ashi ma dan kasa ne, baka ga yana da hurumi. Yana da hurumi, to amma wani irin gudunmawa zai ba al'umma? In yana da abin da zai bayar na kai bai bayar ba, ko kuma yake tunanin zai iya bayarwa, zai iya. Amma ni a tunani na dai to ba zan ce ba zan ce a'a ba. To yanzu mu je ɗayan bangaren, kai dan siyasa ne kuma kai kana ɗaya daga cikin mambobin jam'iyyar adawa. Me yasa ka zaɓi jam'iyyar adawa? To kasan akwai abin da Hausawa ke cewa jirgin annabi, wanda jirgin ceto kenan ko? To a yanzu a kadamin da ake a Najeriya yanzu, EDC ce muke tunanin za ta iya kada wannan shugaban kasar. Kuma ni cewa kuna da baraka a tsakanin cikin baraka ai duk da ai kunnota baraka ta ko ta ina yanzu ya kai wajen wata 2 kenan ba a samu aka nemi bakin zare kunnota aka ai shi shugaban kasan ai ya san ba zai kai bantansa ba zai kai labari bane ai. Kuma ni da ma son samu ne ya kamata a yi doka. Akwai wanda suke fitowa takarar shugaban kasa wanda wani ko a jiharsa a constituencinsa ko ciyaman ba zai iya cewa ba zai iya cin House of Reps ba, amma za a turo shi a ce wai ya zo takarar shugaban kasa a wata jam'iyya. Kana magana kamar da kumfan baki, kuma mun ga alama jam'iyya mai mulki tana da gwamnoni wajen 32. Ba ka gani dukansu sun yarda da mulkin shugaban kasa ne yasa su turuwa su komawa jam'iyyarsa. To ni dai ka san ba gwamnan da muka zauna da shi muka yi magana, amma dai abu da na sani an ce ana wasu kuɗi ɗaya kenan, sannan kuma akwai tsoro da suke ji. So kuma abin da muka sani Allah ne ke bada mulki ba wai mutum ba, so wannan kuma mutane ne ke zaɓe ba gwamnoni ba. Amma kuma akwai wasu alƙaluman da suka nuna fa wannan magana kamar maganar teburin mai shayi ne, tun daga babu data, babu factual data da aka presenting wa 'yan Najeriya a ce gashi duk gwamnan da ya koma an bashi zunzurutun kuɗi kaza. To ai kasar ma da bata san mutane na Najeriya in banda data na satar kuɗi misali, wace data ma muke da shi a Najeriya? Kai me ka taba gani an fitar da shi wanda daidai ne? Kawai mu dai kawai mutane a yi sata kawai a ɗibi kuɗi. Wannan ba ka gani kalamunka sun yi tsauri, ko dai kana yi ne cikin fushi domin kai ɗan jam'iyyar adawa ne? Ba wai zancen adawa ba ne, ka fita nan kana Abuja, ka san mutum da ke kira kullum wannan ya ce wanda bai taɓa tambayan kuɗi ba zai tambaye ka. Ina ake siyan mai yanzu? In ka duba yanayin da ake ciki, mutane ana mutuwa, amma da yake ana under reporting abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Duk mutum mai ilimi, duk mutum mai tausayi in ya ga irin abubuwan da ke faruwa, dole kai ko kana cikin matsi, ta kai ta kawo ina da matsi ina tafiya ina ga mutane a hanya manta su nake ina manta kai ba damuwa na nake ina musu addu'a saboda yanayin da ake ciki. Na gaba a jami'an ku na adawa akwai tsagi guda biyu, a wani tsagi kake? Ni ban san ma akwai wani tsagi ba, kawai da yana gani ne da. A ganin tsagi na mun fito muna gani a social media ana ta cewa akwai tsagin Nafiu, akwai tsagin tsohon shugaban majalisa David Mark. To akwai wani Nafiu da na gani an kawo shi yana ta kokari abin nan. Ni bangaren David Mark nake, umma da akwai shine ma halastaccen shugaban jam'iyya David Mark, saboda kaga bayan da za a kaga tsohon general ne ma na soja ya yi gwamna
ya yi senate president shekara 8. kenan da dattawan ne ya kamata su ba wa matasa dama sai sana yake ta kumfan baki yake cewa shine shugaban jam'iyyar ku. Ya kamata a ce matasa sun yi hoɓasa, to amma maganar gaskiya ba wani matashi, kaga muna da rauni mu matasa, kwaɗayin abin duniya ɗaya kenan, sannan kuma in aka zo maganar kamar shugabanci tsayawa takara shi ma abu ne mai wahala saboda harkar it is capital intensive, harka ce da take buƙatar kuɗi sosai, zunzurutun kuɗi sosai. A takaice bisa daga lokaci menene kiranka ga 'ya'yan jam'iyyanku da kuma 'yan Najeriya da muke dosan zaben 2027 a takaice saboda lokacin mu ya to ina kiran Najeriya da mu haɗa kai, sannan kuma mu yi adawa cikin nutsuwa, sannan kuma a yi ta addu'a, duk abin da ya tsanani maganin sa Allah. Kana da yakinin jam'iyyar ku za ta kai bantanta? Imana jam'iyyar za ta kai bantanta saboda ai in ka duba duk waɗanda suke kan gaba aka cikin jam'iyyar, in ka ɗauko daga shugabanta David Mark da sakataranta Rauf Aribishola, in ka ɗauko Dr. Rabi Musa Kwankwaso, Rotimi Amici, Peter Obi, duk cikinsu ba wanda ba zai iya kada shugaban ƙasa ba. Sai wane ne na manta a cikinsu? Wayannan dai su ne front runners zai masu neman shugaban kasa. Duk wanda aka ajiye in za a yi zaɓe tsakani ga Allah bayan da zai shugaban kasa ya kuma. Ni na gaya ma wannan kuma muna nan ka rubuta in dai za a dawo za a bari a yi zaɓe tsakani ga Allah. Amma kamar 'yan Najeriya suna kallon jam'iyyar kuma akwai baraka ma sabila da an tara manyan mutane kamar su Atiku Abubakar, Peter Obi da dai kaga na manta ga jagoran jam'iyyar wanda tsohon shugaban kasa shekara 8 mutum ya kusa shekara 40 yana siyasa, so ai ba kashin yarwa bane bayan da zai ka hada Atiku. Za mu ja taburman shirin insha Allah zuwa nan gaba za mu sake gayyatan ka mu zo mu tattauna mu ji menene jam'iyyar ko za ta iya dinki barakan da yake ciki. Ai babu baraka, kawai wuta ce aka kunno ta, gwamnati ce ta kunno wutar ai. To ni dai wannan kalaman zargi kake kuma Femi Bajamila ai an ji shi a taro yake cewa wani dan majalisa ya yi destabilizing party suna bayan sa za su Allah kuma ya sa Najeriya ta zabe cikin aminci. Amin amin. To fatan mu kenan. Allah ya ba wa 'yan Najeriya daman za mu samu shugaba. Fatan mu kenan insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu duka ana muka kawo shiri namu na Political Arena, mun bar ku lafiya, ni mai gabatarwa Abubakar Turaki.